sa robar hanci a asibiti yana nufin mutum ya kusan mutuwa? A'a. Barkanmu da warhaka, sunana Dr. Aisha, yau kuma za mu tattauna game da sa robar hanci a asibiti da kuma dalilan da ya sa 'yan uwan mara lafiya suke yawan damuwa idan suka ga za a sa robar hanci. So da yawa a asibiti idan aka ce za a sa ma marasa lafiya robar hanci, sai ka ga 'yan uwan sun hana, suna tunanin da an sa robar shi kenan sai mutuwa. To ita robar hancin nan me yasa ake sa ta kuma me fa'idarta wurin kiwon lafiya? Saboda dalilai biyu ne yawanci ake sa robar hanci a asibiti. Dalili na farko shine ba da abinci wa mutane da suke da matsalar haɗiya. Akwai ciwukan da suke sa mutane su zama suna da matsalar haɗiye abinci ko kuma haɗiye ruwa, kamar irin su ciwon sashe wanda bature kan ce ma stroke. Wannan matsala tana iya ja mutum ya rika kwarewa idan ya ci abinci, kuma idan aka bar mutum ya ci gaba da cin abinci, abincin na iya bin hanyar da bai kamata ya je ta wurin huhu, wanda kuma yake iya kawo babban matsala. Dalili na biyu shine fidda abinci ko kuma ruwan ciki idan an samu matsalar ciki ko hanji. Akwai matsalolin ciki da hanji waɗanda suke hana abinci ya wuce yadda ya kamata. Idan akwai waɗannan matsalolin, idan aka ba abincin cikin ciki, abin da zai faru shine ciki zai ƙara girma, ya ƙara kumburi. Daga nan sai marar lafiya ya rika samun matsalar numfashi. Baya ga haka, marar lafiyan zai ta amai. Kuma wannan amai yana iya bi ta hanyar da bai kamata ba ya shiga huhu. Yawanci mutanen da suke da irin waɗannan matsalolin, so da yawa za a lura cewa suna cikin wani yanayi ko kuma suna cikin wani hali na rashin lafiya. To wannan dalilin shi yasa 'yan uwa suke tunanin cewa tabbas idan aka sa wannan robar hancin yana nufin shi kenan sai mutuwa. Sa robar hanci baya da alaka da lokacin da mutum za ya mutu. Rashin sa robai a lokacin da ake bukata shine ma za a ce yana iya jawo matsala, saboda idan abinci ya bi hanyar huhu yana iya jan babban matsala har a rasa rai. Ina fata mun gamsu da wannan bayanin. Mu tashi tsaye domin kula da lafiya.